Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mai tarin albarka wato taskar film YouTube channel inda muke kawo muku karatun ƙayataccen littafin nan na shahararren marubuciyar nan Ummu Safwan mai suna 'yar tsohuwa. Daidai inda muka tsaya shine inda Buba ya kwalle ihu yana boron kunya yana kiran sunan 'yan tauri inda ya ce ƙarya kike dija ma duk garin nan ba wanda ya isa ya aure ki sai ni. Nan ne muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Wace ce dija ma kuma sannan wane ne Mahmud? Mahaifin Mahmud da mahaifin dija ma Hassan da Hussaini ne. Hakan suka tashi a tare, duk abin da suke yi a tare suke yinsa. Har sha'awa suke baiwa mutanen ƙauyen Tofa da ke cikin ƙaramar hukumar Kano. Hassan da Hussaini sun taso cikin so da ƙauna da walwala wurin mahaifinsu, Malam Adamu da Hadiza, wanda yanzu jikokinsu suka canza musu suna suka mayar da su suna Tsohuwa da Kaka. Babu wani abu da yake raba Hassan da Hussaini, a kodayaushe suna tare da juna. A cewarsu yadda suka fito tare sun ɗaukar wa kansu alƙawarin cewar ba za su taɓa rabewa ba. Tun haihuwar Hassan da Hussaini, Tsohuwa ba ta kuma ƙara samun haihuwa ba. Wannan dalilin ya sanya suka ɗauki son duniyar nan suka ɗora a kansu. Ƙauyen Tofa ƙauye ne mai tattare da ni'ima da wadatuwa da kuma yalwar makarantun boko da na Islamiyya. Wannan dalilin ya sa Malam Adamu ya tahi tsayin daka domin ganin Hassan da Hussaini sun samu ilimin boko da na Islama. Kasancewar Malam Adamu manomi ne, akwai shi da wadatar zuci da sanya ga ya wadatar da iyalin shi ba tare da sun gani a wani gida ba. Hakan kuwa aka yi, sun tahi cikin hazaƙa da ƙoƙari wanda gaba ɗaya ƙauyen na Tofa suna alfahari da su kuma ana sha'awarsu, sannan sun zama abun kwatance a cikin garin Tofa. A kwana a tashi haka suka kammala karatunsu na secondary school, haka kuma suka tafi jami'ar Bayero University da ke cikin garin Kanan Dabo domin su ci gaba da karatu. Shigarsu jami'ar ra'ayinsu ya fara bambanta a gurin karatu, domin Hassan business yake so ya karanta, shi kuma Hussaini mass communication yake so ya karanta. Haka suka amincewa junansu, amma kuma duk da haka a cikin makaranta tare suke kwana, tare suke cin abinci. Idan har ba sanin su kai ba za ka taɓa tantance waye Hassan waye Hussaini ba. Hakan suka yi karatunsu cikin aminci da soyayyar juna tare da taimakon mahaifinsu har suka yi masters. Allah ya taimake su suka fito da sakamako mai kyau, inda nan take ake rubin ɗaukansu aiki, yayin da shi kuma Hassan aiki baya burge shi, ya fi ganewa kasuwanci, domin tun kafin takardunsu su fito har ya buɗe ɗan ƙaramin shago a ƙofar gidansu yana sayar da atamfa, shadda, atamfofi da takalma, wanda yin hakan har da taimakon mahaifin nasu. Wani babban kamfani ne a masarrafar motoci da ke cikin garin Kano. A can Hassan ya samu aiki, inda ya samu matsayin manaja a kamfanin. Za a dinga biyan shi albashi mai ɗan karan tsoka. Murna a gurin mahaifinsu da kuma ɗan uwan nashi Hussaini abun ba a magana. Bayan kwana biyu da faruwa hakan a garin Lagos, suka ɗauki Hussaini aiki a gidan TV na garin Lagos, inda shi ma suka ba shi babban mukami. Hassan Hussaini sun yi bakin ciki sosai da rashin samun aikin da ba su yi a gari ɗaya ba, inda suka buga ƙasa suka ce su sun fasa yin aikin in dai ba gari ɗaya suka samu ba.
Tsohuwa da kaka suka shiga lallashinsu suna ba su haƙuri kan cewar rabuwar aikinsu ba shi ne rabuwarsu ba, kuma ai ba a can za su dawwama ba. Da ƙyar aka samu suka haƙura haɗi da yi wa junansu addu'a. Ranar da za su fara tafiya wurin aiki ko kowannensu ya shirya kayan shi a akwatinsa. Wuri ɗaya suka nema suka zauna suka rungume junansu, kowanne idan shi cike da ƙwalla. Ni ma mai nasara kaina kamar na fashe da kuka saboda tsananin tausayinsu da na ja raina. Nan tsohuwa da kaka da suke tsaye a tsakar gida suna jiran su fito su raka su. Nan fa suka je su shiru ba su da niyyar fitowa. Kai tsaye suka shiga ɗakin suka tarar da su a zaune a rungume da junansu suna hawaye. Su kansu sai da suka tausaya musu ganin cewar tun da aka haife su ba su taɓa rabuwa da junansu ba, wanda sai yanzu shekarunsu 27 a yanzu ne lokaci zai raba su, wanda tilas ne yanzu kukan rabuwa. Haka suka shiga lallashinsu da baki da komai, sannan suka lallaba su haɗi da yi musu rakiya suna ta ɗaga wa junansu hannu suka tafi. Tsohuwa da kaka sun yi kewar tafiyarsu, sai dai daga ƙarshe suka bi su da addu'an neman dacewa. Wata ɗaya da fara aikinsu suka shiga aiki ga dangadan baji ba gani, kuma sun tsare gaskiya da amana cikin aikinsu. Kullum suna kiran junansu a waya, ko kuma su hau chatin suna fira cike da kewar juna. Albashinsu na farko suka shigo gari na tofa, suka shiga rarraba wa tsofaffi da marasa ƙarfi. Suka yi wa tsohuwa gyaran gida, aka mayar mata da gidanta ginin zamani. Shi ko kaka cika ya dam da murna da farin ciki, suka wadata mahaifan nasu, sannan daga ƙarshe suka koma wurin aikinsu. Bayan shekara ɗaya da fara aikin nasu, ba laifi kuɗi sun zauna musu a rayuwa, babu abin da suka nema suka rasa. Kaka ya tayar musu da fitina akan cewar zamansu a hakan ya isa, ya kamata kowanne daga cikinsu ya nemi mata domin ya yi aure, ko za su ga jikokinsu tun suna da sauran rayuwa. Nan suka amsa gaba ɗayansu da to, dama abin da suke jira kenan. Bayan wata 2 da yin maganar, dukkansu suka nemo matar aure a garin da suke aiki. Hassan ya nemo aure Hajara, Husaini kuma ya nemo auren Bilkisu. Nan suka tura wa junansu fotunan 'yan matan nasu, dukkaninsu kowa yi wa kowa san barka da dacen da suka yi, sannan suka isarwa da kaka umarninsa. Kaka da tsohuwa suka ji daɗi sosai, sun yi murna. Nan cikin sati ɗaya aka tsayi da magana, aka sanya ranar bikin nasu nan da wata ɗaya mai zuwa. A kwana a tashi lokacin bikinsu ya yi, aka shiga shidimar auren biki gadan-gadan, inda Hassan ya ƙera ƙaton gida na ji da gani a cikin garin Kano. Shi ma Husaini hakan ya yi, gidansu iri ɗaya suka yi, duk abin da ke akwai a gidan Hassan akwai shi a gidan Husaini. Gari kawai ya bambanta Hassan a Kano, Husaini a Lagos. An sha hidimar biki, an yi taron biki da ba a taɓa yin irin shi ba a cikin garin Tofa. Nan kowanne daga cikinsu amaryarsa ta tare a gidansa. Bayan wata 9 da auren matar Hassan, ta haifi ɗanta namiji mai kama da Husaini sak. Mamaki kowa yake yi, sai dai ba abun mamaki ba ne kasancewarsu jini ɗaya ne. Murna Husaini ya shiga yi da jin labarin, tun kafin ya iso ya sanya wa yaro suna Mahmud. Hassan ya ji daɗin sunan sosai, domin shi kullum burin shi ko kuma farin cikin shi
ya faranta wa Husaini, shi ne nashi kuma duk abin da yake so shi ma shi yake so. Shekarar Mahmud uku a duniya, aka haifa mashi ƙanwa, aka sanya mata suna Asma'u. Har a lokacin matar Husaini ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Ta ɗauki damuwar duniyar nan ta ɗora a kanta, inda shi kuma Husaini sai dai ya dinga addu'a. Allah ya bashi mai albarka idan lokaci ya yi. Inda a daidai wannan lokacin Hassan kuɗi sun zauna mishi, ya daina aikin kamfani, ya shiga harkar siyasa gadan-gadan. Shi ma Husaini hakan ta kasance a gare shi, ya zama babban ɗan jarida a garin Lagos, wanda ake ji da shi. Kuɗi sun zauna masu sosai. Bayan matar Hassan ta yayi Asma'u ta kuma samun wani ciki, ta haifa masa ɗanta namiji, aka sanya mishi suna Adamu, wato sunan kaka kenan. Suna kiran shi da Khalil. Wasa-wasa sai da suka yi shekara 13 da aure, sannan Allah ya ba wa matar Husaini ciki, wanda ya yi daidai da samun cikin matar Hassan a haihuwa karo na 4. Samun cikin Bilkisu matar Husaini ba ƙaramin murna suka yi ba, wanda gaba ɗaya famulinsu, musamman Hassan da yake ji tamkar masarsa ce ke da cikin. Haka suka ci gaba da renon cikinsu har ya kai watan haihuwa. Ta haifi ‘yarta mace sak Hassan. Mamaki da murna ya kume su, nan fa aka ringa farin ciki da murna. Masu saurare, kun san da Hassan da Husaini kamar su ɗaya, idan ba sanin suka yi ba, ba za ka iya tantance ɗayansu ba. Nan Hassan ya yi mata huɗuba, ya sanya mata suna Nana Khadija, wato sunan tsohuwa kenan, inda tsohuwa ta ji daɗi sosai da wannan kara da aka yi mata. Aka sanya sunanta, amma kuma ta shimfiɗa sharɗin cewa ba za a canza mata suna ba, a kira ta da sunan da kowa ke kiranta, amma banda mahaifan nata, sai dai su dinga kiranta da Ummi, yayin da ita kuma tsohuwa take kiranta da suna Dijama. Tunda aka zo da Mahmud wurin sunan Nana Khadija, ya ji yana santa, musamman da duk wanda ya gansu ake cewa kamar su ɗaya. Lokacin Mahmud yana da shekara 11 daidai da haihuwa. Idan zai kwanta barci, dole sai a kusa da ita yake kwantawa. Wannan abu ba ƙaramin daɗi ya yi wa mahaifan nasu ba. Bayan haihuwar Khadija da sati ɗaya, matar Hassan ta kuma haihuwar ta haifi ya mace, aka sanya mata suna Fatima. Bilkisu bayan ta yi 40 ɗina na Khadija cike da ƙoshin lafiya. Dijama ta yi kyau sosai, ta yi sambal, ta yi ɓul, kasancewar ga ta fara ƙal. Kamanninta suka ringa juyewa kalar na mahaifinta. Shiri suke yi za su zo Kano yawon 40 domin ya ɗauko hutu a wurin aikinsa. Sun shirya tsaf cikin shiga ta alfarma, an yi wa Dijama kwalliya, ta yi kyau, tana saɓe a kafaɗar mahaifiyarta. Husaini yana janye da akwati, yana ƙoƙarin sanya shi a boot. Bayan ya shirya komai, suka shiga mota, ya ja su suka ɗauki hanyar zuwa Kano. Tafiya suke yi suna yi wa ‘yarsu wasa cike da so da ƙauna. Suna dab da shigowa cikin garin Kano, Husaini ya yi wa Hassan waya, ya sanar da shi cewar gasunan sun kusa ƙarasowa, domin sai sun fara tsayawa cikin garin Kano wurin Hassan. Idan suka yi kwana 2, sai su wuce Tofa wurin tsohuwa. Idan suka gama kwanakin da za su yi, sai su dawo cikin garinsu, wato su koma gida Lagos. Yana cikin waya da Hassan, sai gani suka yi mota ta yi gifta musu ta gabansu, ta daki motarsu. Tayar motar Husaini ta fita, ya yanki daji, babu abin da suke yi sai addu'a, domin kuwa
ya yi ta ƙoƙarin ya tsayar da motar amma ya kasa. Sai da ta kai gindin wani ƙaton ice ta daki icen, gaba ɗaya motar ta kife, wanda ya yi daidai da ƙarasowar mutanen da suka ga abin da ya faru domin su kawo musu ɗauki. Suna zuwa suka tarar motar ta daki wani ƙaton ice, inda nan take ta murgine tayoyinta suka koma sama, kanta kuma samanta ya koma ƙasa. Ƙoƙarin tseratar da rayuwarsa aka shiga da ƙyar aka samu aka fito da su da ƙarƙashin motar, wanda a lokacin kowannensu baya motsi. Allah ya karɓi rayuwarsu. Cikin ikon Allah na Khadija ko ƙwarzane ba ta yi ba, ko da aka ciro ta a motar sai wasa take da hannunta alamar tana cike da ƙoshin lafiya. Don na subscribe domin ci gaba da sauraron wannan daddaɗan littafi mai suna 'yar tsohuwa a cikin wannan tasha ta mai tarin albarka, wato Taskar Film YouTube channel, inda muke kawo muku wannan daddaɗan littafi. Taskar Film YouTube channel, farin cikinku shine namu. Assalamu alaikum masu